Ka zo karanta Turanci amma baka san cewa sautin wasalin E yakan bayyana ne a rubutu da kamanni huɗu ba, wato yakan bayyana ko da wasalin E haka, ko da wasalin A, ko da Y a matsayin wasalin E, ko da UI a matsayin wasalin E. Yanzu za mu fara ne da misalan kalmomin da E ɗin take zuwa a matsayin E. Ga su nan kuma duk inda kalmar take na ja mata layi. Daga layin farko zuwa ƙasa akwai kalmar pig, E, an ji E ɗin, ka ji E ɗin, pig, ill, sit, win, it, bit, sheep, him, to win, give, pill, chief, still, kiss, ring, bill, wish, miss, kin, which, river, biscuit, picnic, trick, sister, middle, little, children, difficult, mirror, mineral, instinct, killer. To da yake tare muke koya, kai ma ka zauna ka karanta waɗannan kalmomin gaba ɗaya sau 12 sannan ka ɗauki kowace kalma ka haɗa jimla da ita domin in ga cewa ka koya ka iya. A ƙarshe kar ka manta da cewa English ba wahala.